Ana abin da ake bayyana mana a nan cewa mun sami nasara daga giciye, bai kamata waɗannan mutuwa ta zo kusa da mu ba, ko cikin ruhaniya, mutuwa kuma ta cikin jiki bai kamata mu ji tsoronsa ba, domin mun san ko da mun mutu mun san ina ne muke tafiya, mun san ina ne kuma za mu je, a ranar tashin kyama mun san ina ne kuma za mu sami kanmu. So mu masu bi bai kamata waɗannan ababen ya ɗauke hankalinmu ba, waɗannan ababen ya zama mana abin razana a gare mu ko kuma a rayuwarmu ba. Na ba da gaskiya Ubangiji Allah zai taimake mu, wannan nasara da muka samu mu same shi na har abadin a cikin sunan Yesu. Ya yanta mu daga bautar tsoro, ya yanta mu daga waɗanda ta wurin tsoron mutuwa suka kasance cikin bauta da rayuwarsu. Nasara ta farko ita ce ka daina jin tsoron mutuwa.